ka zo lafiya lau Allahu ne ke komai ba dan adam ba. A tsayi naka. Gaisuwa cikin fadarka, oga zaki ina gaida ka. Ka je Madina ka zo lafiya lau Allahu ne yake komai ba dan adam ba. Gaisuwa cikin fadarka, oga zaki muna gaida ka. Ka je Madina ka zo lafiya lau Allahu ne ke komai ba dan adam ba. Gaisuwa cikin fadarka, zaki na yana gaida ka. Ka je Madina ka zo lafiya lau Allahu ne ke komai ba dan adam ba. Bismillahi sarki Allah buwaye kai ke yi na bida ka bani iyawa. Zan yabo da murnar godiya da samuwar kairi na Habibu zaki nawa. Sake bani dama in rera baituka na godiyar ka sake yi da dadawa. Kai kake iyawa ka iyan aya ilahi mishiya mafi kan bayi kai duba. Gaisuwa cikin fadarka, oga zaki muna gaida ka. Ka je Madina ka zo lafiya lau Allahu ne ke komai ba dan adam ba. Rabbu kai salati gundaha annabina wannan da shi yake badawa. Wannan da shi yake kyautar duniya kiyama in yaƙi ko ba mai sawa. Albarkacin salatin Allah ka sa sahabu dan sun zamo abin dubawa. Sanya alihi Allah har da shehunai na ba dan da su ba da zaki yau bejewa. Allah kuwa. Sallama gare ka ma'aiki garkuwa na ga zaki ya iso fadarka. Sallama gare ka ma'aiki karka bar shi ne ya ganka ko zai hauka. Sallama gare ka ma'aiki shugabana amsa ya rera baitocinka. Yana yabawa ka tashi kai da kanka kamar duk abin da ka washe ba wai ba. Duk wanda ya rike annabi dole zai rabauta ko da ruwan wuta zai sauka. Sannan idan rabo yaran sai ba mai hanawa ko ka gudu yana samun ka. Kun ga dole ne in kuma sake rera waka yau zaki ne cikin raudar ka. Shi nake kamar ni ne ma na je a radu annabi ka kira ni na zo ko ba so ba. Gaisuwa cikin fadarka, oga zaki muna gaida ka. Ka je Madina ka zo lafiya lau Allahu ne ke komai ba dan adam ba. Alhaji Yusuf ya wuri ka saka ni murna Allah ya ƙara jan kwananka. Kai ka bai wa zaki kunjera nan Madina ai ɗan kaɗan cikin aikinka. Rabbana ya kare ka arziki ya ninka ma jikan mahaifa gwaska. Tun a lokacin da na ji wanka albishirin shaukin abin ya sa na zamo ni ba ni ba. Duk mai irin halin zaki duniya kiyama wallahi za ya zam dacewa. Babu hasada ko kyashi gare shi Allah zuciyarsa fes yake kyakkyawa. Zaki baya raini kuma baya ɗaukar raini ba kwata zancewa. Duk abin da ya samu zaki na rabawa shi yasa yake ta zuwa inda bai je ba. Gaisuwa cikin fadarka, oga zaki muna gaida ka. Ka je Madina ka zo lafiya lau Allahu ne ke komai ba dan adam ba. Babu albi
albishir ɗin da ya kai zuwa Madina daɗi gare shi bambancewa. Dan idan ka zauna tare da zaki ɗan yaya duk sakon yana godewa. Dukkanin zancensa baya iya canzawa sai batun zuwa yake nawa. Har ya fidda album na zuwa garin Madina kai zaki ya riga ya je tun bai je ba. Garin Madina kyawunta babu shakka ta zarce ma a ce kyakkyawa. Duka duniyar nan babu kamar Madina ta wajen ado da gun wayewa. Sannan cikin Madina zunuban ka za a goge ilahu duk yana yayewa. In ka je Madina sunanka alhajin Allah sai tuwa kake kan komai kai duba. Wayyo Madina. Madina kenan garin annabi shugaba a ruhina. Madina gari na Allahu ne, garin da shi ne bukatar kaunu har masana. Garin da ya zama gari na gausu, gari na shehu Tijjani da shehu Ahmaduna. Garin da ya zama dausayin jihar na 'yan uwana, gane ya ci duk zamana. Garin ne wanda ɗaha ya zauna cikin salama, ya samu sukuni ya fi ko'ina. Garin ne wanda Allah da kansa yana tsare ta, yana ta kula ta ko ta ina. Garin ne wanda Jibrilu na yake tahowa ya koma kai ina jinjina. Garin ne wanda aya hadisi suke fitowa kamar iska ta ko ta ina. Garin ne wanda za ka kira Allah ya amsa ya baka a take ko katina. Garin da ya zama shi ne gaba kwaran kiyama fitacce ne a gurin bana. Garin da nake bukatar in zo in daga tuta na dinga zubo ya ban nurana. Garin da nake hawaye idan na tuna cewa ma'aiki na wane ya gina. Garin da Rasulu ya tabbata shi ma da kansa suna ƙaunarsa da rabbana. Annabi kira ni ma na zo garin Madina, na ganka ka ganni ya shugaba ba da wai ba. Gaisuwa cikin fadarka, mun ga zaki muna gaida ka. Ka je Madina ka zo lafiya lau, Allahu ne yake komai ba dan adam. Alhamdulillah nake karkare duka baituka na zaki ka cewa annabi na. Karka kyale yaron nan dan isar batulu, ka tsaya gare sa ya manzo na. Sannan kira shi gunka shi ma ya zo ku gana, domin yana da sansar ƙauna. Yan Khalifa ne ni a gari na Borno kenan, yayin yabo gare ka ma'aiki na duba. Cikin fadarka, oga zaki ina gaida ka. Ka je Madina ka zo lafiya, Allahu ne yake komai ba dan